Salamu alaikum. Salamu alaikum. Yawa, masha Allah. Ai dama abin da ina so ki dinga yi kenan. Kin ga kya zama likita. So kina ji? Na biya ma yanin na fito daga makaranta kenan makarantar su yanin nan. Na biya mata kuɗin makaranta. Naira 11,100 da naira 5. So abin da za a yanzu ki juye mu ruwan wanka. Capital letter 1 and small letter 1. Abin da na koyan muku kenan. Capital letter 1 and small letter 1. Abin da na koyan muku kenan. To me a gefen Muhammadiya ana koya muku me? Alu an baki wautai. To na ji mun yi wannan kafin muka zo wannan matakin. Sai mene kuma? Lungu da alkafa ba da man gyaɗa ake suyar ƙosai. Bala'i. Duka cikin kuɗi na. Kin ji me tana ce? Dan jide. Zaki ji ne? Baki tana lungu da alin wane ne ya tafi ya dawo? Karatu na koya musu kenan. To in ban je gurin malaman nan sun biya ni kuɗin makarantar da na biya ni nan tun daga farko a ƙarshe ba in zama cebur. In zama katako ma zan zama. Za su biya ni kuɗi na gaba ɗaya. Sai za su biya ni kuɗi na kuma duk kuɗin da na kashe a kan yanin nan sai sun biya ni. Za su so buran uban su ne. Allah ma ya bani san. Capital letter 1 and small letter 1. Ku danna subscribe da kuma ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin comedies ɗinmu ba tare da an cire muku ko kobo a cikin wayarku ba.